kwalisa ba ta Zimaissah ba. Amarya ce. Mata yan kwalisa har samarin kwalisa mai da tsohuwar yarinya Zimaissah dama sun saba. Zimaissah couture yau ku ne idan adam bai da wakin kai. Kwalliya kuma ga ɗikin maza da matan ai zamani. To amarya ina ango. Wai ina keke John Mari Har da ke kitime jego. Kom alitant na yi kira. Babu kai ba ka sai ta in ba Zimaissah take ɗinki ba. Babu ke ba ka sai ta in ba Zimaissah kike salu. Zimaissah couture yau ku ne idan adam bai da wakin kai. Kwalliya kuma ga ɗikin maza da matan ai zamani. Zimaissah couture mai da tsohuwa yarinya. Wannan haka yake. To ina kuke nema abota son kwalliya? Ga gidan kwalliya sunan shi kudin jirgi huta, wato ma'ana Zimaissah couture. To kuma lega kar da a barku a baya, an tanadan muku ƙwararrun ma'aikata domin tsula muku tsulan ɗinkuna. Kudin jirgin ku sun huta domin zuwa Dubai. Zimaissah couture suna nan a Nijar birnin Yamai, Sonisi Petrova suna kallon Bolangiri. Ga mai neman ƙarin bayani, for nous contacter, please descend 27 98 08 50 50 ko kuma 90 36 77 50. Sai kun zo.